To a yau za mu yi popcorn ne, gashi kuma na ɗora tukunyar a kan wuta. Tukunya yana da kyau a yi amfani da wanda ba ta kamawa. Bayan an ɗora tukunyar a kan wuta, za a ɗan bari ta yi ɗumi kafin sai a zuba bota ɗin. Popcorn sana'a ce da mata za su iya yi yanzu a cikin gidajensu, musamman ma ga wacce ba ta da kuɗin sayen babban inji. Kina ɗan iya fara da ɗan tukunyarki a gida da kuɗi kaɗan, kuma ki samu riba mai yawa insha Allah. A gefe guda kuma ina yin sigan nan ne wanda ake zubawa a kan ainihin shi popcorn ɗin. Shi wannan popcorn ɗin saboda kun ga ba da inji ake amfani ba, to za mu yi amfani ne da tukunya wajen yin sa. Kuma tunda da tukunya za a yi, ba za a haɗa sigan tare da masarar guri ɗaya ba saboda kar ta yi kamu. To zan dinga yin ainihin shi popcorn ɗin a tukunya guda, sannan kuma a gefe guda ina yin sigan. In mun gama gaba ɗaya sai kuma mu zo mu ainihin haɗa su. To muka koma kan tukunyar popcorn ɗinmu, za mu ɗan ci gaba da ɗan jujjuya man yanda zai yi zafi. Ba a zuba masarar sai ainihin ya yi zafi, in ba haka ba masarar za ta sha mai kuma ba za ta yi yanda ake so ba. Bayan manmu ya yi zafi, za mu ibi masarar sai mu zuba. Ƴar kaɗan ake zubawa domin za ku ga za ta yi yawa, za ta ciko tukunyar. Kamar wannan ta wadatar. Bayan an zuba sai a samu murfi sai a rufe. Yana da kyau bayan kun rufe ku dinga amfani da ainihin tukunyar, kuna ɗan ɗaɗɗaga ta kuna juyawa, amma kar ku buɗe kuma kar ku sa cokali wajen juyawa. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun yi subscribe ba. Sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Wannan zai ba ku damar samun saƙonninmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina juyawa, yanzu za ku ji ta ɗan fara yin zafi, za ku ji ya ɗan fara yin tas-tas haka yana fashewa, kuma za ku ga yana ɗan irin tashi sama. Wannan dalilin shi ne yasa ake sa murfi a rufe. In aka bar shi a buɗe gaba ɗaya za su tashi sama, komai zai watse. Idan kuna so ku yi ainihin popcorn mai kala, za ku yi amfani da siga kamar misali kala 2 ko 3. Kowane sigan sai ku sa irin kalar da kuke so, sannan kuma za ku zuba popcorn ɗin daban-daban ne kowanne sigan nashi, sannan daga baya sai ku haɗe su waje ɗaya yanda zai ba ku kaloli daban-daban. Kamar yadda kuke gani gashi kun ga ya fara yi, yana ta yin ainihin tashi, ya fara zama popcorn. Wannan ne yasa na ce za ku sa murfi ku rufe. To amma tun da ya fara, ba za a bar tukunyar kawai ba, a'a za a dinga jujjuyawa yadda tukunyar zai zamana inda masarar zai zamana bai ƙone ba.
domin in aka sake hannu ba a ɗan jujjuyawa to gefe guda ne zai ƙone kuma da yanda wani gurin bai yi ba, amma ana jujjuyawa zai zama na wanda ya riga ya zama popcorn yana tasowa sama, masarar da bata riga ta zama ba kuma tana tana cikin mai sai kuma ku ga yana fashewa shi ma yana wannan. To kamar yadda kuke gani ga popcorn ɗinmu ya yi, yanzu abu na gaba shine sai mu juye shi a faranti sannan kuma sai mu ɗauko siganmu sai mu zuba. Duk da na san yin popcorn baya cikin irin harkokin abubuwan da nake koya muku domin ni bana koyar da girki, amma kuma popcorn sana'a ce da mata za su iya yi yanzu a cikin gidajensu musamman ma ga wacce ba ta da kuɗin sayan babban inji, kina ɗan iya fara da ɗan tukunyarki a gida kuma ki samu riba mai yawa insha Allah.